أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. A yau muna ranar 10 ga watan Jumada Ula shekara ta 1446 bayan hijirar fiyayen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wadda ya daidai da 12 ga watan 11 na shekarar Turawa ta 2024 miladiya kenan. Muna gode wa Allah da ya sake kaddara mana kawo wannan lokaci don gabatar da wannan muhimmin karatu na fiqhul wadi min alkitabi was sunnati ala mazahibil arba'a. Kuma a karatun da ya wuce mun karkare karatu a guraren da aka haramta musulmi yayi sallah. To yau kuma darasin zai bayani ne akan makaruhatis sala, wato ababen da ake kyama a cikin sallah. Duk abin da za a faɗa a yanzu har zuwa ƙarshen wannan darasi a cikin sallah to abin kyama ne. Baya lalata ta gaba ɗaya amma kuma yana rage mata daraja sosai. Sannan kuma idan aka fiye aikata shi a cikin sallah yakan gurɓata sallar gaba ɗaya. Malam mai littafi ya ce al-makaruhu, abinda ake nufi da makaruhi shine diddul mahabub, kishiyar abinda ake so. In aka ce abu kaza makaruhi ne ma'ana ba a san sa kenan. Wal makaruhu shar'an nau'ani, kuma shi makaruhi a cikin a shari'ance yana da nau'i guda biyu. Akwai makaruhi wanda yake karahatut tahrim, an kyamaci abin saboda abin haramu ne, an haramta shi. Wa makaruh karahatut tanzih kenan, wato shi kuma an kyamace shi ne saboda a tsarkake wannan ibadar. Malam yace al makaruh karahatut tahrim huwa alladhi warada fihi an-nahy. Duk abin da aka ce wannan abin makaruhi ne a cikin ibada kuma karhancin na haramci ne, to shine wanda hanin ya tabbata lalle an hana aiki, wanda yake yaj'alahu qariban min al-haram. Malamai suna sanya hiya kusa da haramun, ma'ana iyakar haramun ne, da haramun iyaka ne. To zai kawo misalan irin waɗannan abubuwan, shi ne ce mislul abasu fi salati, kamar wasa a cikin sallah. Mutum yana sallah kuma yana wasa. Aw tarki sunnatul muakkada, ko kuma mutum ya bar sunna mai ƙarfi a cikin sallah. Sunna mai ƙarfi tahiyya tana daga ciki, kawai mutum ya zama tahiyyar kuma ya ƙi ta. Sunna ce mai ƙarfi amma da ka zauna mai muka yi tahiyya kai shiru. To gashi zai kawo ma sunnatul muakkada, yace mithlu qira'ati sura, kamar a ce sallah ce wacce za a karanta Fatiha sannan a karatun sura sai ka ki karanta sura, ka karanta iya Fatiha. Farilla ce ita dama dole sai ka yi. To daga nan kuma kawai sai kai ruku'u kai sujjada baka karanta sura ko ɗaya ba, to wannan makaruhi ne. Wat tashahhudi, da kuma barin tahiyya, wat tasbih fi ruku'i was sujudi, da kuma subhana rabbiyal azim, da kuma subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, wacce ake yin su a ruku'u da kuma sujjada. To waɗannan sunnoni ne masu ƙarfi, barin su makaruhi ne. Idan baka yi su ba ma duk waɗannan sallar ka ta yi, amma kuma in ka ci gaba da ƙin yin su, to zai zamto ka tara laifuka masu yawa da zai jawo maka haramun ɗin da sallar taka ba za ta iya ƙwatar ka ba a gurin Ubangiji.
wa qulna innahu qaribun min al-haram malan yace lalle mun fada yana kusa da haram saboda me zai zamto yayi kusa da haramun li'anna tikrar fi'lihi qad yu'addi ila wuqu'i fil harami domin yawan maimaita shi shine zai bayu zuwa ga fadawa cikin haram ine malan yace faman hama hawla al-hima yushiku an yaqa fihi duk wanda yake yin ciwo a gefen iyaka to kware da gaske yana gab da fadawa cikin gona domin inda ka zo ka kana kiwon zai wahala mai kiwon iyaka bai ta'adi ba saboda haka shi ma aikata makaruhi kamar kana kiwo ne a iyaka saboda haka za ka iya fadawa cikin haramun ko da yaushe kama qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda annabi ya faɗa yace faman ittaqa shubuhati faqad istabara li dinihi wa irdihi wa man waqa fi shubuhat waqa fil harami karra'i yar'a hawla al-hima yushiku an yarta'a fihi yace duk wanda ya ji tsoron shubuha ya aikata shubuha to ya kiyaye mutuncinsa da addininsa amma wanda ya aikata shubuha to ya fada cikin haram sai annabi ya misali kamar mai kiwo ne wanda yake kiwo a gefen iyaka kullun yana ɗarɗar da kwakwantan kar ya fada cikin wannan gona to shi ma wanda yake aikata makaruhi a cikin ibada kullun a cikin ɗarɗar yake ba shi da kwanciyar hankalin cewa ba zai aikata haramun ba saboda haka wala makaruhu karahat tanzihiyya shi kuma makaruhi wanda aka ce an karhanta wannan abun ne dan a tsarkake wannan ibada yace hiya huwa ma khalafa al-ula shi kuma ya saba wannan na farko da aka bayani shi kuma wannan abin da zaka bari ka zamto makaruhi ne amma karhanci na a tsarkake wannan ibadar kar ka rage mata karfi shine mislu tarki sunna safifa kamar mutum ya bar sunna wacce take wato sunna wacce take mai sauki ba mai nauyi ba mara ƙarfi kenan ina yace ka tafrijul asabi'i fi ruku mutum kamar ya bambance hannayensa a wajen ruku akwai wanda zai zo ruku ya bankare hannu ya tangangane ko ina to wannan din makaruhi ne to amma karhancinsa ba wani karhanci ne mai ƙarfi ba an yi ne domin a ƙara kyautata ruku din wa dammuha fi sujudi ko kuma haɗe hannu mutum ya kwanciyar a wannan ya haɗe hannunsa da cikinsa a cikin sujada shi ma wannan makaruhi ne amma karhancinsa bai kai wancan ba wa huwa qaribun min al-jawazi shi wannan yayi kusa da halal ya fi kusa da halal shi kuma wancan ya fi kusa da haram malam yace haza wa yukrahu fi salati ashiya yace to saboda haka a cikin sallah akwai abubuwa da yawa da suka zamto makaruhi ne najmaluha fi ma yali yace mun tattara su cikin abin da zai biyo baya wannan dishin fada ce yayi ta saboda haka yanzu nan za a shiga abubuwan da suka zamto makaruhi ne a shi wannan malami ya lissafo abubuwa waɗanda sun kai guda 22 waɗanda dukkaninsu makarushi ne guda 21 ne cicif wannan dukkaninsu in ka aikata su a sallah to lalle ka aikata karhanci ma'ana zai bayi ga wata ranka aikata haramci kenan saboda kaga kenan dan uwa ka saurara ka ji su sannan linaj'ala halakum tadhkiratan wa ta'iyaha udhunun wa'iya ka kiyaye su ya zamto ma wa'azi a gare ka wannan faɗar makaruhan nan ana so ya zamto an sanya maka tunatarwa a kanka domin kunne mai haddacewa da ƙwaƙwalwa mai kiyayewa ta kiyaye kuma ka kiyaye aikata irinsu a cikin sallah waɗanda za ka ke ganin su kamar ƙanana ne amma kuma suna da girma a wurin Allah to an zo na ɗaya malam ya ce al'ula na farko kenan yace yukrahu karahat at-tahrim tarki sunna muakkada min sunanis salah yace an
an yi kyama kuma kyama ta haramci shine mutum ya bar sunna mai ƙarfi daga cikin sunnonin sallah. Malam ya ce wa sunnatul mu'akkada, ya ce ita sunna wacce take mai ƙarfi bi shay'in min at-tasamihi hiya allati warada hadithu alaiha. Ya ce ita sunna wacce take mai ƙarfi ita ce wacce hadisai suka tabbata a kanta, wata raghibu fiha, sannan kuma annabi ya kwadaitar da ayi, wata haziru man tarakaha, sannan kuma aka gargadi duk wanda ya bar wannan sunna mai ƙarfi din, min gairi an yakuna hunaka dalilun yadullu ala fardiyatiha, amma kuma babu wani wato dalili da ya nuna cewa farilla ne wannan abin, dole ne a yi shi, amma kuma annabi ya kwadaitar, hasali ma ya dawwama ma yana yi. Ya ce wa yukrahu karahatu tanzihi, shi kuma karhanci da aka yi na a tsarkake wannan ibada shine tarkus sunna, mutum ya bar wata sunna min sunan al-khafifa, daga cikin sunnoni waɗanda suke ba masu ƙarfi ba, wa huwa ma warada targhibu fiha, wadda an tabbatar da cewa annabi ya kwadaitar akan ta, min ghairi tahdhiri man tarakaha, amma ba a gargadi wanda ya bata ba. Ita waccan sunna mai ƙarfi bayan annabi ya kwadaitar to yayi gargadi cewa kada a bata ai tai. Ita kuma sunna wacce take mara ƙarfi mai dan sauki idan annabi ya kwadaitar a yi ta to baya matsawa ya ce ai tai. Shine malam ya ce wa yusammiha ba'd ulama mandubatun aw mustahabbatun. Wasu malama suna kiran wannan abin da cewa mandubi ko kuma mustahabbi, abin so ne ko kuma halal ne, ya kamata a aikata shi. Malam ya ce wa inna ma yukrahu tarku sunna min sunnal muakkada aw al-khafifa, yace saboda haka an karhanta barin waɗannan sunnoni mai ƙarfin ma da mara ƙarfi. Yace li anna tarki sunna, saboda dalilin da yasa aka karhanta, ai barin wannan sunna yu'addi ila nuqsanil amali, yana bayuwa zuwa ga tawayar aiki yana tawayewa, ladansa yana raguwa. Wa nuqsanil amali, yace to kaga kuwa in aka ce yau gashi an samu naqasa a cikin aiki, nuqsani fi sawabi, za a samu wato naqasu a cikin lada. Sannan kuma wa qad yu'addi tahawuni fi sunani ila tahawuni fil fara'idi nafsaha, yace sannan kuma duk inda ka samu walakanta sunnoni to kana nan zaka zo kuma ka walakanta ita wannan farillar a karan kanta ma baki da. Saboda haka idan ka inganta sunna ka san mutuncinta, wacce ba a wajabta ma ba, to abinda ba a wajabta maka ba sai ka ɗauke shi da muhimmanci, to kaga wanda ya zamta wajibi min babi aula, zai fi ma za ka ma riƙe shi da mutunci. Ita ce manufar da aka ce wato ka tsaya ka kyautata su kenan. Wata hawani fi sunani, shi kuma walaƙanta sunnoni a cikin ibada, yadullu ala annal mutahawini ghaira muhibbin li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. To kai ka ji ma babbar magana, aka ce walaƙanta sunnoni a cikin ibada kowace iri ce, inda aka ce wannan abin sunna ne a cikinta, to walaƙanta shi yana bayuwa zuwa ga duk wanda yake walaƙanta sunnoni a cikin ibada, to yana nuna cewa ba ma ka san annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ka san sa. Domin duk abin da aka ce wannan sunna ce, to annabi ne ya faɗa ya ce a yi, to kaga karantarwarsa ce, maganarsa ce, aikinsa ne, umarninsa ne, kai kuma sai ka ce ba ruwanka da shi. To kenan tunda ba ruwanka da abin da annabi ya ce a yi da kuma aikin da annabi ya yi, to babu wata alama da za ka nuna cewa kana ƙaunarsa. Domin shi wanda kake ƙauna, abin da ake buƙata babba shi ne kai koyi da shi, ba da'awa za ka ta yi kana son sa a baki ba kuma sannan an zo aikin ka ga kai daban shi daban ba. A'a, ba a san irin wannan ƙaunar. Ko da za ka ayyana a bakinka
cewa kai masoyin annabi ne, to in an zo cikin aikinka gaba ɗaya a ga halin annabin a ciki tsububu. Yawwa, a ga halayensa. Na farko shi dai annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne wanda yake mai haƙuri, mai kawaici, mai ibada, mai bin Allah sau da ƙafa, sannan kuma mai tausayawa, sannan kuma mai kyauta, sannan baya cin mutuncin kowa. To sai kuma kai ka zo ka ce kai masoyin annabi ne, amma kuma ga ƙaunar annabi, sai dai kuma duk wata harka ta zalunci sai a ji ka a ciki. Kuma kana son annabi amma ka cuci mutane. Kana son annabi, ka karɓi bashin mutum ka ƙi biyansa, amma duk a hakan kai masoyin annabi ne ba. Kana son annabi, ka ci mutuncin wancan, ka zagi wancan, kuma duk haka masoyin annabi ne. Kai masoyin annabi ne amma ka walakanta iyayenka. Ina son annabi a nan gun? Babu. Kai masoyin annabi ne amma baka damu da sallah ba, a jam'i ko kuma a kai kaɗai ɗin ma. Masoyin annabi ne kai, ka ce kana son annabi amma baka fidda zakka. To ina son annabi ko a nan gun? Ga Allah ma baka son sa gaba ɗaya. Masoyin annabi ne amma duk wata harka ta alfasha da munkari in dai aka je sai an ganka abu. Amma kuma ga kaga masoyin annabi ne. Ka ce kana son annabi amma kuma duk wani haƙƙi na al'umma ka danne sun yi biyu ta hannunka. To babu wata ƙauna a nan gun. To saboda haka balle kuma ka zo ka a cikin ibada kake cewa a'a ni wannan abin tunda dai ba farilla bane ba ruwana da shi, kuma bayan annabi ya kwaɗantar ya ce a yi. To wannan yana bayuwa ka zamto ba ma ka san annabin gaba ɗaya sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce li'anna man ahabba salaka tariqahu wa nahajahu wa amila bi sunnatihi. Yace domin duk wanda ka kasance kana son sa, to dole ka bi hanyarsa, sannan kuma ka bi manhajinsa, ma'ana karantarwarsa za ka bi ta, sannan kuma za ka yi aiki da sunnoninsa. wa qad awsana rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam bil muhafazati ala sunnatihi. Kuma annabi sallallahu alaihi wa sallam ya mana wasici akan mu kiyaye wajen bin sunnarsa, ma'ana mu bi sunnarsa sosai sau da ƙafa. Qala alaihi salatu wassalam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bi sunnati, lalle ina muku gargadi ku riƙi sunnata, wa sunnatul khulafa'ur rashidin, sannan kuma ku bi sunnonin kalifofi na shiryayyu almahdiyina, masu shiryarwa, waɗanda suka zo, wanda za su zo min ba'adi, suka zo bayana. Annabi ya ce addu alaiha bin nawajiz, kuma ku riƙe sunnonin nan da fiƙoƙinku, ma'ana da haƙoranku da ƙarfi, ta yadda ba za su subuce muku ba. To wannan shine abu na farko, abin da ya zamto makaruhi a sallah shine barin sunna wacce take mai ƙarfi. Shine abu na farko. Da sunna mai ƙarfi da kuma wacce take sassauƙa, to duk ba a saukawar su, ma'ana tarkus sunna dai makaruhi ne kada. Abu na biyu shine wa yukrahu rafa'ul basari ila as-sama'i hala as-salah. Kaji makaruhi ne kana cikin sallah ka daga idan ka sama, kake kallon sama maimakon ka kalli al-qibla. Mai sallah idan yana sallah, abinda ake so ya kallata inda zai sa goshinsa, nan ake so yake kalla, ba yake kallon gabansa ko yake kallon sama ba. So ake ya kalli inda zai sa goshinsa, to makaruhi ne ya kalli sama. Li hadisi Jabir bin Samura, saboda hadisin Jabir ibn Samura yace annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi sallallahu alaihi wasallam yace la yantahiyanna aqwamun yarfa'una absarahum ila as-sama'i fi salah aw la tarji' ilayhim. Yace to ko dai mutane su hanu, su daina dagowa idanun su, daina daga fuskar su sama suna sallah, ko kuma idan mutum ya sake wata ran ya daga idan nasa kuma idan ya kidawa, ma'ana ya kakkafe kenan. A haka ka ganka kana tafiya kanka a sama, sai ka ce kan kaza, irin wacce kaza, kaman kaza mai iska. To haka annabi ya gargadi, ce ko dai ku hannu, ku daina daga idanuwan ku sama in kuna sallah, ko kuma wata ran kana dagawa a kidawa maka da shi.
ai kamar magana da ya faɗa ne dangane da waɗanda ba sa daidaita sahu a sallah. Ya ce ko dai ku daidaita sahu a sallah ko kuma Allah ya sassaɓa zukatanku. Sannan yi gargaɗi ga dukkan mai ɗagowa kafin liman ya ɗago. Ya ce duk wanda yake ɗagowa kafin liman ya ɗago a sallah, to annabi ya ce ina tsoron kada a mayar masa da fuskar jaki, kansa ya zama kan jaki, mai saurin ɗagowa kafin liman ya ɗago kenan. To malamai sun yi fassara dangane da kan jakin, ko dai a zamto dai jaki abin da aka sani jaki ne, ma'ana ba shi da wata basira. Za ta iya yiwuwa a mai da kai jaki a siffa ko kuma a mai da kai jaki a ɗabi'a, ka zamto ba ka ganewa, la yafqahuna, kawai ka zama tunku, ba ka gane komai. To duk wani haka baya gane komai din nan, watakila in an zo ana sallah yi kafin liman ya dago, ya yi sauri ya dago, yayan liman kenan wannan. Wa ma'ana aula tarji ilaihim, ma'ana takhtafu absarahum, aka ce ma'anar da aka ce kada ya zamto idansa bai dawo ne, idan sai kakkafe, kama ja a zalika sarihan fi riwayatin ukhra, kamar yadda ya zo a riwaya ta gaba da aka samu hadisi daga Abu Hurairah, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yantahiyanna aqwamun, lalle mutane ko dai su hannu an rafa'i absarahum inda du'a'i, ma'ana inda salati kenan, inda du'a'i fi salati, ko dai mutane su hannu wajen daga fuskokinsu wajen addu'a. In suna addu'a a cikin sallah mutum ya daga idansa sama, to lalle au la takhtafanna absarahum, ko kuma Allah ya kakkafe idanuwansu, ya rike kam ya idawa. to kaga an samu matsala kenan. to saboda haka ba a daga kai sama in ana sallah, kawai ka kalli inda zaka sa goshinka. A nan za ka yi tunanin abubuwa da dama. In kana kallon inda za ka sa goshinka, na farko in akwai wani abu mugun abu za ka gan shi, sannan za ka ke tuna cewa wannan ƙasar da nake kallo wata ran a cikinta za a tsaga na a saka ni, to za ka ga kushu'i da tunanin ubangiji ya fi zuwa ma a sallah. Amma kana sallah ka kalli nan gaba ɗaya sai ka kasa nutsuwa. sai abu na uku wanda yake shi ma makaruhi ne a cikin sallah, malam ya ce wa yukrahu al-iltifatu bi wajhihi an al-qibla li ghairi udhrin. ce makaruhi ne mutum ya waigo fuskarsa ya kauce daga al-qibla ba tare da wani uzuri ba, waiwaye a sallah. hadisin abi zarri yace annan nabiy sallallahu alaihi wasallam qala لا يزال الله عز وجل مقبلا على العبد وهو في الصلاة ما لم يلتفت فإذا التفت انصرف عنه. yace annabi sallallahu alaihi wasallam yace Allah madaukakin sarki bai gushe ba yana fuskantar ka, ya fuskanto ka lokacin da kake sallah. tunda an ce mai sallah yana ganawa da ubangiji, to hi Allah ya fuskanto ka, yana sauraron ka, kana ta masa tasbihi, kana tsarkake. to Allah ba zai gushe ba yana ta fuskantar ka, yana sauraron bukatar ka. yayin da ka waiga, to yi ma Allah kawai ya kyale ka, ya barka da dabarar ka, tunda ba ta shi kake ba. ai akwai rahin ladabi da rahin da'a, ka zo wani babba yana ma magana kuma kana waige ba ta shi kake ba. to shine ubangiji subhanahu wataala kana ganawa da shi, amma kuma kana kallon wani gu. hadisin Anas dan Malik ma haka yace ya qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam yace da ya bunayya, ya kai dan karamin dana, dan yaro. tunda ka san Anas dan Malik mahaifiyarsa tun yana karami, lokacin da yayi hijira ya dawo ya zo Madina, yana dan mitsitsi ta da kai ta bai annabi ta ce gashi ya Rasulullah, na baka shi wannan ya zama danka, kai masa komai. Anas dan Malik yace na ga karamci a gurin annabi, yace tunda nake a gurin annabi idan ya aike ni hirime irin na yaro, in nayi soko ko kuma na dade ban zo ba, in ya ga shiru kawai sai ya zo ya karba abin aiken ya je ya sayo da kansa,
ba zai taɓa ce min ko ya kyara ko ya min faɗa ba. Ko kuma idan na yi waso ko in na zo ta zai ce kai na ma kaza ka yi, ba zai kama shi da faɗa ya ce na ce ka zo ka sayo min kaza ka kama ka sayo min kaza ya zazzage shi ba, bai taɓa masa haka ba. To shine sai shi Anas din yake ba da labari Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa yace ya bunayya, ya kai dan karamin dana, iyyaka wal iltifati fi salati, ina mai gargadanka ka kiyaye waiwaye a cikin sallah. Yace fa innal iltifat fi salati halakatun, yace domin waiwaye a cikin sallah halaka ne. Fa in kana labudda, in ka waiwayen ya kasance babu makawa sai an yi shi, to fa fit tadawwi he dai ya zamto a cikin sallar nafila. Hi wannan ne labudda, la fil faridati, ba a cikin sallar farilla ba. In ya zama dole sai an yi waiwayen to sai dai a sallar nafila ya dan waiwaya kaɗan, amma banda a sallar farilla. Ita ma na Aisha ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam akan waiwaye a cikin sallah, sai Annabi ya ce mata huwa ikhtilasun yaqtarisuhu ash-shaytan min salatil abdi, yace wata ribata ce, wata fuzga ce da hidin yake fuzgowa a cikin sallar bayi. Ma'ana wani kaso ne na shaytan da hidin yake so yake fitarwa a cikin sallar ka, yake fuzgar ka da wani abin yake waiwaya dan ka kai asara. To a yanzu bayanan da za a yi ma shi ne bayanan wanda iri ne waiwaye. Sai ya ce wala tadhunnu ayyuhal muslim, ya ce kai mutum musulmi mai yin sallah kada kai tsammanin annal iltifatil makaruh, shi waiwayen da aka ce ya zama na makaruhi ne, huwa tahwilur ra'si was sadri tamaman anil qibla. Kar kake tunanin wai ka kawar da kanka ko kirjinka daga alqibla hi ake nufi, ba ma hi ake nufi ba. Yace fa inna hadha yubtilu salatu bil ijma', hi wannan gaba daya ma bata sallar yake. In dai mutun ya waiga kansa ya bar alqibla, kirjinsa ya bar alqibla, to wannan sallar ma ta baci. Yace wa inna ma huwa mujarradun mailun qalilun anil qibla, hi wannan waiwayen da aka ce na makaruhi ne, hi ne ka dan karkata kadan daga alqibla, hi ne aka ce na haramun din ne ba. Ima wannan ɗin litamakkana al-musalli min ru'yati shay'in yakhafu fawatihi, wai wannan ɗin ma ko da wai mai sallah zai ɗan leƙa ɗan wani abu wanda yake tunanin zai wato yana tsoron wannan abin kada ya wuce bai gani ba, ko kuma ko abin cutarwa ne ɗan waiga kaɗan, shi ne aka ce ya halatta kai amma kuma makaruhi ne. Shi ne ce amma dalilin da yasa ya zamto makaruhi ne, fa inna zalika yashghilu al-qalbi an dhikrillah, yana shagaltar da zuciya daga ambatan Allah. Faman a'rada anillah a'rada Allahu anhu, yi ko Allah duk wanda ya kawar da kai gare shi ma zai kawar da kai. Ai ta yawa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Duk wanda ya kawar da kai daga ambatan Allah to yana cikin makuntaciyar rayuwa, sannan kuma a lahira Allah zai tashe shi a matsayin makaho. Wa man ya'ashu an dhikrir rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. Duk wanda ya kauda kai ya shagaltu baya zikirin Allah madaukakin sarki, to Allah zai wakilta masa shaytan ya zamto shine abokin sa kuma. Saboda haka huwa khalsatun yaqtalisuha ash-shaytan min al-abd, kuma wata ribata ce da shaytan yake samu a jikin bawa in yana sallah, kamar yadda muka sani. Malam yace wal karahatu huna karahatu tahrim, nassun ala zalika jamhurul fuqaha. Ce wannan hanin da aka yi to hani ne na haramci gaba daya, kamar yadda mafiya yawan malaman fiqh suka hukunta, suka nasanta. Malam yakun al-iltifatu li hajatin, matukar wannan waiwayen ba dan wata bukata aka yi shi ba. Ya halatta idan wata bukata ce ta taso ko wata larura, wa bihaythu la yakunu shadidan yakhrujuka an al-qibla, hi ma ya zamto bai tsanani wanda zai fitar da kai daga al-qibla ba.
fa innaka law milta bi ra'sika wa sadraka anha tamaman batalat salatuka kama qulna. Yace sai dai hima wannan din in dai ka karkatar da kanka sosai da kirjinka suka bar alqibla to shikenan kamar yadda aka faɗa a baya sallar ka fa ta baci. Ko haɓo mutum ya samu a cikin sallah to in yana so ya wanke so ake dan jawo da baya in ya zo ya fito ta gefen hagu ko gefen dama ya tsugunna ya samu ruwa ya zuba a kansa har wannan haɓan ya daina zuba, daga baya kuma sai ya dawo cikin sallarsa matuƙar bai kaucewa alƙibla ba. Sallan nan tasa tana nan bata ɓaci ba, sai dai kawai ya ɗora daga inda ya tsaya. Idan an yi raka'a biyu haɓo ya zo masa kaga zai fito daga cikin sahu, in ya zamo daga cikin sahun nan ba tare da ya kaucewa alƙibla ba har ya zo ya wanke wannan jinin ya tsaya sannan kuma ya koma. Idan ya je tunda dai biyu ya samu kafin ya je an yi ɗaya ya je ya samu guda ɗaya kaga in aka sallama tashi zai kawai ya ciko guda ɗaya shikenan. In kuma shi kadai yake yi ma duk inda ya tsaya a nan zai je ya dora. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Abinda muka faɗa na daidai muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya hada mu cikin lada, wanda muka yi na kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Mun tsaya akan na uku, insha Allah a karatu na gaba za mu tashi akan na hudu. Allah ya sa mu dace. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم.